Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su. Da baya in dai kan san ki ne, na sara kan samari domin ki ne, an kai na kurkuku duka sanadin ki ne. Zan haukace idan har ba ki so ne ba, na durkusa a gaban ki da fargaba, na zaga duniya ban ga kamar ki ba, ina da sake ba zan iya rayuwa ba. Da ke muradina